Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya, ya yau ɗin kuma. Su madalla yayi kyau, ina mana fatan alkhairi ga baki ɗayan mu kowa da kowa. Sa'annan kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararrun fina-finan da kuka jima kuna dakon fatar su. Ga su nan kamar haka, na kamfanin Sultan da sa'annan da kamfanin Mega Dot Studio, sa'annan da kamfanin YouTube Zamani Record da dai shauran kamfanin nukan fasara ga baki ɗaya insha Allah. Waɗannan fina-finai insha Allah gobe Lahadi za su fita da yardar mai duka. Sa'annan ga masu buƙatar shiga group namu na VIP, to za ku iya ku yi mana magana ta lambar wayar mu da take kan wannan screen ɗin basta take wucewa kamar dai hakan din insha Allah. Sa'annan goben fata musamman ce insha Allah, special ce. Muna da sababbin fina-finai musamman ma fim ɗin ku mai farin jini na kamfanin Mega Dot Studio, wata kan bakin kishi. Insha Allah wannan fim ɗin ya samu tsaftataccen aiki. Gobe fita na 7 ɗinsa zai fita da yardar mai duka daga kamfanin Mega Dot Studio. Wannan fim ɗin yana da kyau, sa'annan an ƙara inganta shi kamar dai yadda ake da buƙatan kallonsa. Sa'annan insha Allah duk wasu masu buƙatar fim na series na Indiya ko na Hausa waɗanda ba a ɗora su akan YouTube, sai dai akan gurfuffukan mu ko kuma ta shafin mu za a iya samun su. Kama daga kan fim ɗin Kwana 90 Gidan Badamasi, Daɗin Kowa da dai shauran series, to insha Allah za ku same su ne kawai direct a gare mu, sa'annan ta shafin mu. Kawai abinda za ku yi shine za ku ɗauki lambar wayar mu ku yi mana magana, ku faɗa cewa kuna buƙatar fim mai suna kaza, to insha Allah za mu samar muku da shi, in ma na Indiya sa'annan in ma na Hausa, sai mun ji insha Allah. To za ku iya ku ɗau lambar wayar mu ku yi mana magana, to kowane irin fim kuke da buƙata, matsayar fim ɗin nan akwai su a duniya, to insha Allah za mu yi ƙoƙari mu samar muku da shi a duk lokacin da kuke da buƙata. Sa'annan za ka iya shiga group namu na VIP da zaran ka biya kuɗinka a ko ina kake a faɗin duniya. Duk inda kake, to za mu yi ƙoƙari mu faɗa ma tsare-tsaren mu, ka biya kuɗinka ka shiga cikin group kai kallon fina-finan da kake da buƙata a kan lokaci, sannan cikin kwanciyar hankali kowane irin fim insha Allah. Kawai lambar wayar mu za ku ɗauka ku yi mana magana, to mu kuma za mu yi ƙoƙari mu samar muku da dukkanin fim ɗin da kuke buƙata. Sannan idan wannan ne zuwan ka na farko cikin wannan channel namu mai albarka, wato kan M-Star Creation for Download, to za ku iya ku yi mana subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye insha Allah.